suna kafin ka ɗora bidiyon sai kana da tsoron kuma wani alaman ƙararrawa ta haka ne za ka ringa samun sababbin darasin mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyo. Inda za ka ɗora lambar sai mu shiga galeri kamar haka. Shiga galerin ka. Bayan ka shiga galerin ka kamar haka sai ka nemi hoton mutum wanda kake so. Yanzu bari mu shiga cikin wannan haka. Bari mu gani. Sai nan ba. Yawwa, bayan ka shiga cikin galerin ka kamar haka. To yanzu misali muna so wannan hoton gashi nan, wannan sai muna so mu ɗora mutum, muna so mu ɗora a mai lamba ne kamar yanzu wannan hoton haka. To yanzu sai ka taɓa nan sama alamar ɗigo uku ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka zai rubuto maka rubutu guda uku, username as, sai ka user as, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka zai baka zaɓi gashi nan gallery, WhatsApp, GB WhatsApp, da kuma gashi nan wurin contacts wurin kira kenan. Sai ka taɓa wannan wurin kiran haka. Yawwa, to direct zai kawo ka cikin lambobin kan wayanka. To ka tabbatar dai ka sa so lambar suna kafin ka ɗora, don sai kana da sunan mai shi tukunna, kana da lambar shi da suna tukunna zai hau. To yanzu bari mu gani. Wato bari mu gani lambar nashi. Yawwa, to ga lambar nashi na wannan mai alamar B ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta kamar haka sai ka taɓa haka, sai ka bashi allowance. Yawwa, to bayan ya fito haka sai ka daidaita hoton haka, zaka jawo shi haka ka daidaita, sai ka lura ta nan sama ɗin nan sai ka danna don, sai ka taɓa shi kamar haka. To yanzu bayan haka shikenan wannan hoton ya riga ya hau sama cikin gidan kiran. Yanzu to bari mu koma mu gani. Sai mu shiga gidan kira kamar haka. Yawwa, to yanzu kun ga bari mu kira. Yawwa, to ku lura da nan kun gani ga hoton da muka ɗora nan gashi nan da babu service. Bari mu kira. Kun gani da yake babu service, amma kun ga ga hoton shi nan. Kun gani ga hoton shi nan ya fito. Kun gan shi ga hoton nan anan sama, hoton da muka ɗora yanzu kenan. To wannan shine hanyar da zaka bi ka ɗora hoton mutum a lambar shi. To mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Idan wannan bidiyon ya burge ku, daure ku danna mana alamar like duk saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, mu haɗu a cikin wani bidiyo.